Assalamu alaikum jama'a masu bibiyar wannan YouTube channel mai suna Yubitech. Yau mun kawo muku wani application wanda na tabbata zai ƙayatar da ku sosai. Wannan application shine application ɗin recover data message wanda ake goge message. Ko da mutum ya turo maka message, idan ya goge za ka iya ganin sa, kuma za ka iya yin save ɗin status, kuma za ka iya ganin hotunan da aka goge. Ko da kwa hotunan nan sun kai shekara, za ka iya ganin su. Matuƙar ka buɗe su a WhatsApp ɗinka, za ka iya buɗe su. Game da kuke gani nan ga business WhatsApp, nan ga kuma normal WhatsApp. Na shiga normal WhatsApp kuma da yake ba da shi nake amfani ba, to za ka ga ba message akai. Amma yanzu na shiga message ɗina na WhatsApp business, za ku ga ga messages nan ga sunan kala kala. To nan duk a nan, ko idan aka goge wani chat haka, to ta nan zan iya ganin sa. Za ku ga kalarsa ta koma ja, kamar yadda kuke gani haka. A nan dai duk babu message ɗin da aka goge. Nan kuma ga media ɗita da aka goge. Misali irin status ne aka goge, na riga da na buɗe, ko kuma turo mun akai private haka, na goge ko na group, to a nan zan gan shi. Ko da mutum ya goge shi, zan iya ganin sa. A nan ne saving. Ko da ko sun kai shekara da sakawa ko da turowa, matuƙar na goge zan iya ganin sa. Nan ga videos, za ku gani. Nan videos ne. Videos ne, ga voice kuma. Nan voice ne da aka goge. To nan kuma ɓangaren status ne. Duk status ɗin da aka buɗe, ta nan zan iya ganin sa kuma ne saving. Idan na san sawa ni ma sai na saka. Ga videos a can gefe, kuma ga save. In kai saving photo ko video, sai ya zauna a nan kamar yadda kuke gani. Idan bidiyon ya burge ku, sai ku yi mana subscribing. Za mu saka muku link ɗin don ku yi da